maganar juyawa annabi ne manufata. Ba maganar juyawa annabi ne manufata. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Allahumma salli ala Muhammad Rasulullah alai sahabbai jumla wa auliya'ullahi ya rabbil alamina. Ya Shehu Tijjani, ya Shehu Jilani, ya Gausu zamani, ya bin Usman Shehu kai na kira Maulana. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Salamu alaika shehana Salisu ya muradina, ya ainihin haƙiƙa na zan yi yaban rasulu ku min izini Maulana. Ba maganar juyawa balantana ma tsayuwa, sai na batun hutawa, rabbi ka bani garkuwa zan yi yaban manzona. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Ka tsarkake min niyya, ka kau da sharrin zuciya, kai ya hassada dariya kar su samu hanya ta shiga a cikin lamarina. La ilaha illallah Muhammad Rasulallah, shi ne manzon Allah samai da kasai jimla, babu kamar manzona. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Shi annabinmu daban ne, ga Allahu shi ɗaya ne, ba ya da tamka haka ne, gare mu shi rahama ne, ya wuce dukka batuna. Shi Allah ya ce mu bi, gare shi mu yi ladabi, idan ka bi shi ka bi wanda ya so annabi, gaske babu shi ba kuna. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Samun son ka ne gaba, ka fi uwa da ma uba, bai yi kamar ka rabu ba kuma zayyo kamar ka ba, dole a bi ka ko'ina. Ya annabi ka sa da ni, na zama mai yabanka ni, gunka na nemi lamini, in na fito a ce da ni masoyin ka manzona. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Shafan kai na zamanto, aiki na wa ambato, kullum za na rubuto baitoci na karanto, amsa ya habibuna. Ne neman afuwa gurin ka ya Rasulallah, banda ilimi na yabanka ya mahabubullah, na ci ne kawai yake jana ya saifullah, ba ni basira da ilimi na yabanka gwanina. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Duniya mun dinka ne rasulu shugaban kowa, barni da kai da'iman a zuciya samun nutsuwa, mama da baba na kai dai ne sun karkewa, har da yan uwa na kai dai suka so mun zona. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata, annabi ne mafita ya asaliyar asali na, labbaika Rasulallah ya da hamaceci na. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Annabi ne mafita ya rahamar dukkan bayi, sannu mai cikar asali, dole da kai ai koyi. Yabon ma'aiki tilas ne, sai mun yi har da salatin shi ba dare kuma balle rana. Ya mubashirun rahmatullahi abin duba, sannu mafi girma a halitta ramar tuba, ya nurin lahi habibullah bin gai kai ba, samun tsantsar soyayyar ka a dukkan shikina. Yabon ma'aiki ce da siyo tafiyar ta yi nisa, ba maganar juyawa annabi ne manufata. Ya mai girman da babu wanda ya san adadi ne, ya mai farkon da babu wanda ya san ƙarshe ne, ya wanda idan har aka ambaci suna ne to zaka ji an ce sallallahu alaika nabina. عليك صلاة الله نبي الله كريم، عليك صلاة الله نذير الله إمامي، عليك صلاة الله يا نور الله معصومي، أعلم وسهلا بك يا داها مجيجينا.